Dan baba, Na'am baba. ka san me yasa na kira ka? A'a baba. To abin da ake a nan gidan ya fara isa na. To. Kuma ni na kasa gane bambancin. To baba bangaren me kenan? Na kira ka a matsayin ɗaɗe tilo. Ka ga gaskiya Na'am. tsakanina da mahaifiyarka. Na'am. Na kasa gane gaskiya. Abubuwan da ake a nan gidan na kasa ganewa. Ka ƙulla min gaskiya. Yanzu na kira ka ne a matsayin na ubanka. Ka gaya min da ni da mahaifiyarka wanne ka fi so. Baba dai ina son. Na fi so ka ce min ka fi so na fiye da mamanka. Baba wallahi ina kaunar ka fiye da kaina. Ina kaunar mama fiye da kaina baba. An baba, Na'am. sai aka ce tafiya ta kama mu. Ni da mamanka. Mamanka za ta Madina. Ni kuma zan je maka. In ka tashi, ina ka je? Baba zan je Madina. Eh? Zan je Madina. Ka gani ba? Ka ga alaman ka masa mahaifiyarka a kaina. Wato dan baba, na baka amana ashe wasu shine kai. Kai ka ci wala ta wallahi. Wala ka ci wala ta. Ba haka bane baba. Daman can ina so in je Madina. Kamar da nake kallon Madina a television. Wallahi tun nake son je Madina dama. Ana nuna a television. Ina bala sai in je Madina baba. Yisa. To dan baba, Na'am. bayan mun dawo, Eh. shekara kuma ta kara zagayowa. Na'am. Ni kai na je Madina. Na'am. Mamanka kuma kai ta je maka. To kai na ka je? Baba ba da nan je sai maka. Wallahi sai maka. Maka. Wato ne dan baba ne kauna min cewa ne ka fi kauna ka kaina. A'a baba. Dama ai na je Madina maka ce ban je ba. Kaga dan na je Madina na je maka. Ai kenan ko dama na je Madina. Kai, Baba. kai.